ba da ban dole ba da ba sauran yadda zan taya zan nisan ta zuciya ta da ke domin kin zama jinin jiki kin ɗauka ma da ruhi zaman lafiyar jiki kam sai da ke na yarda da ba ta tankwaro komai riko ba mai karyar da zuciya na san cewa akan shiga wata duniya so ya kama jijiya da dai na rasa ki da ne masoyiya har bara zama a rijiya sai bayan na taho kamar in sa hannu aka sun kuyi da kai ce wayoniya mini so a zuci tun ƙaramin ake yau ne girman da bai fado da ki amince da ni na zama ki ginshiki in har kin so ki shingido ba ni zuma kar ki fara ba ni madaciya ko kin ban ba ta kwankwado na yi mini kyau a fuska ko ba kwalliya sai in ji kamar in ce da ke zinariya kin rushe bakin ciki a zuciyar sannan gare ni kin cinye kowane lokaci kin sani farin ciki da dariya ke ce a ambatona kowanne firci duk bacin ran da zaki na zo mu zauna shine ke sani firgici komai zan samu mallaki ai baya kai ki ce ɗaya wacce zan kira da sarauniya san gidan ta ne komai ki bar shi ba don matsayin gidanku ba ni ne mai san zama da ke dan martabarki ba wai dan dokiyar ki ba ko da a cikin 100 in har akwai ki ba zan gaza binciko ki ba san ki da kyau da kwalliya da tsayi da sura dubban ba za su kai ki ba soyayya